komai, ki bashi lamunin soyayya kin kara komai. Kece zaɓi na kece, kece zaɓi na kece. Mai farin jini na zuwa kin zamo yar uwa, dukkanin mai yiwa zan dan kar ya zamto kina fushi. Yar fulani mai kwalliya kin gaba ni san shariya, karki yaudare ni zo in ba zuciyata, rike min ki adana ta. Fari baki kin sani ba sai nai miki fassara ba, tunda har ido ya gani rai ya kama tintintini. Zauna in baki labarin yadda kika yi mazuciyata. Labari zai baki nisa, tausayi na kike, zuciyarki tana da inganci. Yabo da lambar girmamawa isa zuwa ga mai sani murmushi. Murmushinki da ƙayatarwa cikinsa na fi sakin iya, zancenki da daɗi-daɗi domin a gare ki da tarbiyya. Nutsuwa ba ta da wauta, kwalliya ta girma mata, dawi suke na gaban hasbiya balle maganar su kaza. A bar tunanina kin fi min mata, wannan zance zan yi da zai ratsa gabanki, tunda kina da ni na fisa ki kira ni da yayanki. Na rantsi na fisa daban kike ba zan karya ba, kika foran damuwa ta zama nishadi na ji daɗi. A fakaice kika sace tunani na, allura na jikin rasani. Kyawunki rai yakan yi kwatance, nutsuwarki in kina yin zance, tafiyarki ga mata abar koyi ce. Sakon murmushi mai kore fushi zuwa ga kyakkyawa, wadda ke burin farin ciki. Lallai kin isa dan ke ce zinariya, kyakkyawa na fisa so nake ki murmushi. Ba dan ma komai ba, na ce ba dan ma komai ba, ko dan tausayin ki na fisa dole a soki.